kaga wannan da kake ganin ta wannan kanwan na bugare ce Allah na bugare dai na bugare wannan namu na bugare shugaban masu tusa na jaha dai kai na bugare wai kana nufin wannan kanno na bugare wanda jiya da dare ma sai da ya mana tusa a gaban mai shayi ai wannan gayan gaskiya dai shi dai ka manya zama mai gai me haka da abun nan na yan indiya zan yi ba ni yarinyar nan hanya ba ni zan aure ta ba kuwa ita ce aka sa mana biki shekaran jiya Assalamu alaikum yan samari. Assalamu alaikum salam. Yawwa ya yau. Ya ayyuka. Yawwa ni dan nan da kuke gani. Ni dan takara ne. Mai wakilta dan kakara. To tambayar da nake da ita cewa ne wai dan Allah dan Annabi me za ka yi ma mazaɓarka suke zagin ka? Babu abin da za ka yi masu dole sai sun zage ka. Ye? To ala misali ni da makarabe na sai ne ayari muka hau motoci na ɗiba buhun kuɗi sai na je can mazaɓata gida bayan gida na dinga ajiye musu buhun kuɗi in duka in gaida su in ajiye musu 100 za a zagan hadda bugu halukura hadda bugu da taɓare ba hadda taɓare za su haɗa ma ko ya gace da kuwa zai shi wai kai ma ke za kana ba shi amsa bai da hankali sosai mutanen ƙaramin hukumar ɗan kakara babba da yaro ɗan yaye ɗan goye tsoho da tsohuwa na ja da ba na ja dango kai wannan dan mola akwai canji wurin ka zo ka ansa zo ka ansa ya gane wallahi ya gane wallahi sati na bi mace abinci mayan wacin banza mayan wacin ya gane wallahi